hanya ya gaya min cewa yace ya kashe Kabiru abokin aikin sa kafunni dangalin taranka. Yace ya cuce shi akan kudi, shine yace masa ya tambaye shi kudin ya hana shi, yace ya cire masa hannu, ya cire masa wuya da bakin sa yake gaya min. Eh, gaskiya ce, tunda hannu da ni da kaina aka ban majalibi in tuno, ina tuno hannun yaro na dama nuna ya ciwo ya nade, wannan ya ciwo ya nade kai wata hudu. Kana ana tonawa da hannuna in tona, ina tona in ce wallahi wannan hannun Kabiru ne, hannun hagu, hannun hagu. Wace kana tonawa ka gane dan gane? Na wallahi ina tona hannu ya fito, in ce wallahi hannun Kabiru. Wannan duniya idan kana cikin ta sai abin da ka gani kawai. Domin a har kullun mutane sai ƙara kirkiro kansu fitina da bala'i suke yi. Daga wannan musibar talafa sai ka ji wata tabulla. A haka dai muke ta gungura rayuwarmu tare da neman tsira a wajen mahalicinmu. A ɗaya gefen kuma wasu mutanen idan suka tafka maka wani rashin imani, kai ka ce suna da garantin rayuwarsu za ta ɗore ne har abada. Kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani mutum da ake zargi da yin farfesun naman mutane. Mutumin ana zarginsa ne da kashe wasu abokansa mutum biyu, sannan yadda ya soya namansu. Duk da ya yi ta musanta cewa bai yi wannan aika-aika ba, amma iyayen yaron da aka hallaka sun tabbatar da cewa sun gane wani ɓangare daga cikin sassan jikin yaran nasu. Sa'annan kuma daga ƙarshe rundunar 'yan sanda ta bakin kakakin 'yan sanda na jihar Bauchi Ahmed Wakili ya tabbatar da aukuwan wannan aika-aika. Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ga yadda hirar ta gudana. Hanya ya gaya min cewa yace ya kashe Kabiru abokin aikinsa kafunni dangalin taranka. Yace ya cuce shi akan kudi, shine yace masa ya tambaye shi kudin ya hana shi, yace ya cire masa hannu, ya cire masa wuya da bakin sa yake gaya min. Eh, gaskiya ce, tunda hannu da ni da kaina aka ban majalibi in tuno, ina tuno hannun yaro na dama nuna ya ciwo ya nade, wannan ya ciwo ya nade kai wata hudu. Kana ana tonawa, ina to da hannuna in tona, ina tona in ce wallahi wannan hannun Kabiru ne, hannun hagu, hannun hagu. Wace kana tonawa ka gane dan gane? Na wallahi ina tona hannu ya fito, in ce wallahi hannun Kabiru. Masu kallo da sauraron mu, na tabbata wasu daga cikin ku da suke bibiyan shafin yanar gizo musamman na Facebook, akwai wani hoto da yake yawo wadda ake zargin wani mutumi da aka same shi, wadda ake zargin sa da kisa da kuma cin naman wasu mutane. To a halin yanzu ga mu a headquarter na 'yan sanda na jihar Bauchi, yadda aka yi nasarar damke shi wannan wanda ake zargi, aka kuma ji ta bakin sa, duk da dai cewar an yi ta samun ta taburta da shi, ana jan ja da shi, yadda yake amincewa da wannan zargi da ake wato laifi da ake zargin sa da shi. Wasu masu makusantansa ga waɗannan yaran da aka kashe sun tabbatar da cewa wannan laifi da ake zarginsa da shi shine ya aikata, kuma wani daga cikin abokansa ma ya tabbatar da haka. Haka zalika kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmed Wakili shi ma ya tabbatar da aukuwan wannan laifi. Amma yanzu za mu ji ta bakin shi wannan wanda ake zargi, kamar yadda muka tattauna da shi da kuma sauran makusantansa game da shi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi. Ku saurare mu. Akwai lokacin da muna wanka mu biyu da wani ana ce masa Ibrahim, abokin aikina. Muna wanka sai muka ga abu a kan leda. Sai muka ce masa, sai ya ce mini, wancan menene? Sai na ce masa ya bari ya ƙaraso. Kuma menene zai zo? Sai na ce masa in ɗauko shi, ya ce mini eh. Da muka ɗauko shi muka kawo shi bakin ruwa, muna ware shi sai muka ga hannu na mutum. Sai na ce masa Ibrahim, mutoni rami mu binne wannan abu, kada ma wani ma ya ji. To ana rade radin ka kashe matasa guda biyu wanda ka je ka tona kabari ka fita. Ka tona kabari ka binne su. Ina wanda gani kana kokarin kareta magana. Kuma ga nan iyayen yaran da ka kashe. Kuma ga su nan suna ba da shaidan akan cewa kai kashe yayansu. To me zaka ce akan wannan tuhuman da ake maka? Yalla bai, ina neman alfarmar wannan dimishin mai albarka ya tabbatar da cewar wannan abin ni na aikata, ko kuma su kawo hujjarsu da cewar ni ne na aikata wannan abu. Ni dai confirmin mun samu ruwa ya kawo hannun mutum. To me kake da wannan jini da yake hannu ka? Wannan jini jinin bushiya ne da na kunkuru, ina yin maganin maciji da shi. Magani me? Maganin maciji. Wannan bawan Allah abun da ya hada mu da shi aikin gawayi ne a ƙauyen Taranka. Mun je muna aiki kusan satin mu guda, sai wata rana bayan kaman karfe 3 haka ina zaune, ya kira ni ashe ya tona wani guri
ya cire hannun mutum yace zo ka gani. Nazo na gani sai naga hankali na ya tashi. Daga baya na ganshi da wannan jinin da yake cikin gwaran ma ya wanke iya nan da sawunsa har da wannan suman kan nashin nan ya wanke da jini. Da naga hakan hankali na ya tashi. Ya dauki adda gashi nan wannan addan ni ma ina da gatari sai na dauki gatari na ban tsaya kusa da shi ba. A haka dai muka taho da shi gari sai na fara gaya Mustafa Fesma nace ga wannan ana ce masa mai dada shi wannan din ga abin da mai dada ya amma a hanya ya gaya min cewa yace ya kashe Kabiru abokin aikin sa kafunni dangarin taranka yace ya cuce shi akan kudi shine yace masa ya tambaye shi kudin ya hana shi yace ya cire masa hannu ya cire masa wuya da bakin sa yake gaya min sannan kuma akwai wani Sani Bado dan Fulani kauyen Alagarno yace shi ma ya sace masa kudin sa naira 21,000 shine daren da ya sace kudin nashin a daren ya kashe shi haka shi ma yake fada min ai shi Mal Ibrahim ya rage masa saboda mutun da ya ki dima dan Mal Ibrahim ya bada labarin akwai wata tukunya sai da daga ta ce shede cika ta da naman Kabiru mantawayi kuma sakamakon a ki dima yake shi wannan bawan Allah yadda akai na gane hantana dama wannan ya tsan yayi ciwo ya nade wannan yayi ciwo ya lankwashe ya kai wata hudu a cikin gidan mu magani iyari da gurgudo mai sai Allah ba shi lafiya to ya za a yi bazan gane ba tunda ba guyagun aka sare aka jefar ba to shi wannan matashi ya zo wannan gari wanda ake kira taranka ya zo aikin chakol ne akan cewa zai yi aikin chakol akwai matasa guda biyu wanda ake zargin ya kashe su daya ana kiran shi Kabiru Idi mai shekara 36 an akwai wanda ake kiran shi Bato Ali mai shekara 18 dama dai ana rade-raden akan cewa wannan matasan an neme su ba a ga inda suke ba to rundunar mutane sandan Bauchi mai kasa a guyuwa ba muka fada da bincike muka je abin da ake kira search warrant shi gidan wannan matashi wanda aka kama shi da hannu guda daya a hannunsa kuma muka yi amfani da kotu ta bamu form din da ake kiran shi coroner's form muka fada da bincike muka yi exhumation din wayannan matasa kuma a wajen da aka yi exhumation din nan sai Allah ya taimaka mahaifin daya daga cikin su ya gane a cikin matasan ya gane shi da hannunsa wanda ake ta tunani to shi wannan exhumation din da aka yi akwai kwararren likitoci wanda aka yi wannan postmortem examination tare da su sun tabbatar akan cewa wayannan matasan a mace suke ko shi kuma wannan matashi commissioner sanda ya bada umurni akan a fada da bincike saboda wannan bincike da za a yi akan abin da yake faruwa akwai sarkakiya shi wannan matashi yana nan yana ta taburda da hukumar yan sanda akan cewa bai san komai ba amma kuma duk ya tsaya nuna akan cewa wannan matashi shi yayi wani abu